Salamu alaikum. Aminu alaikum salam. Hello. Ba kwa ji na? Salamu alaikum. Wa alaikum salam oga, muna jin ka. Wa alaikum salam, muna ji. Wannan bai da net, oga bai da network. Haruna Muhammad. Salamu alaikum. Wa alaikum salam. Mu sosai. Ai, mu muna ji sosai, Na'am? shine baya jin mu. Mu muna ji Mu sosai. ma muna ji, ni ma ina jin ka. Mu muna Ni ji ma ina kuma jin su ka. ma din shi ma din shi muna jin shi. Shine dai shi baya jin mu. Shi kamar baya ji, nake jin bai da network ko? Salamu Yau alaikum. dan ban ma abu nan. Wa alaikum salam. Barkanku da wannan lokaci. Da fatan kowa yana cikin ƙoshin lafiya. Lafiya, lafiya kalau oga. Masha Allah. Kamar yadda muka yi magana wancan satin, muka ce insha Allahu ta'ala za mu zo za mu yi class yau Lahadi. Muka ce insha Allahu ta'ala za mu zo za mu yi class kuma kamar mun sake course outline da za mu yi karatu a kai. Kuma ce za mu yi karatu akan price action, za mu yi karatu akan market abubuwa dai da yawa wanda ya nutsu ya karanta zai da abubuwan da muka ce za mu yi karatu akan insha Allahu ta'ala. Duba da yadda muka tsara abubuwan, muka ce to za mu yi bakin ƙoƙarinmu insha Allahu ta'ala mu tafiyar da abin a tsari mai kyau. Ana tare da ni ba? To shi ne muka ce za mu yi bakin Muna tare da kai. ƙoƙarinmu mu yi karatu a hankali kuma daki-daki ta yadda kowa zai fahimci inda aka dosa. Kamar yadda kuke gani dukanku a cikin wannan group ɗin sabbin zuwa ne. Dukanku sabbi ne. Kowa ya sake ransa, kowa ya sake zuciyarsa saboda ya fahimci abin da ake so ya fahimta. Kar ka ji a ranka ko an maka nisa ko wani ya fi ka fahimta, a'a, ka ɗauka duk fahimtar ku ɗaya ne. Amma kai ɗin ya za a yi ka jajirce ka fi kowa fahimta. Abin da ake so a karatu kenan. Ta ya za a yi ka yi jajircewar da za ka fi kowa fahimta. To ka ga aiki ya same ka. Za ka samar da natsuwa a karan kanka, za ka samar da lokaci a karan kanka, za ka samar da himma a karan kanka, confidence a karan kanka kafin ka cimma nasara. Dan kana competition da jama'a kuma kana competition da kanka. Bari manta lokacin da na fara karatun nan ni da kawai dai kar mu cinye lokaci. Wata ran zan ba ku labari. Zan ba ku labaran abubuwa da dama da suka faru. To a yanzu dai insha Allahu ta'ala za mu yi bakin ƙoƙarinmu mu ɗauki course guda ɗaya sai mu yi karatu a kan shi kamar yadda na ce za mu yi in Allah ya so ya yarda ya ara mana lokaci muka kai wannan matakin. Ga wanda suka saurari class ɗinmu za ku iya tuna akan abin da na yi magana? Last week mun yi class, na ce this week in Allah ya so ya yarda, ko in ce a yau ɗin nan, na ce in Allah ya so ya yarda za mu yi karatu akan wani course ɗaya. To a gaya mun. Ko in faɗa kawai a wuce gurin. Ka ga kar ku ɓata lokaci. So mun yi magana akan za mu fara da price action, wato motsi. A kullum mai ka saurara kawai in ba a ji ne. Mana price action. In ba a ji ne sai a kunna. Okay. In ba a ji kunna mai sai a gaya mun ba a ji. Amma ana ji a saurara kawai. Okay, mun yi magana akan price action motsin farashi na kasuwa. To price action ba zane ne ba,
ba kuma a kasuwa ne kawai za a ga candle ya yi wani tafiyan story ga ka ce ga price action ba. A'a, price action in kasuwa ne wanda ake so kai ka fahimci inda motsin yake. Ta ina za ka fahimci inda motsin kasuwa yake shine candles na kasuwa idan yana motsawa. To yanzu zan ɗauke wannan chart ɗin za mu shiga trading view saboda shi ne yake da tools inda za mu ringa zane-zanen mu kuma ku kalli candles inda nake so ku fahimci abubuwan da ya dace insha Allah ta'ala. So ga mu nan mun shigo trading view